sannan ya ce ya Allah kada ka bani matar da za ta tsufa da kafin lokacin tsufa na ka san akwai fitinanniyar mata wacce da ka aure ta gwanda ka koma sabisa da zama saboda fitina inna lillahi tai fada da uwan miji tai fada da kishiya tai fada da makota tai fada da ƴaƴa tai fada da malamai la haula ta tabi islamiyya ta zagi malaman su ta zagi ƴan nefa tai fada da masu ruwa ita mafadaciya ce baka da sukuni baka shiga gida sai kai ayatul kursiyu saboda fitina annabi dauda ya ce kada Allah ya hada mana irin wannan mata abu na uku annabi dauda ya ce ya Allah